labari abokina. Ina jin ka. Wai su yan Daudin nan ne ake magana wai in je ka faɗa musu magana wai wallahi wai sun gaya ma magana. Ka ji ko ina suke da bakin. Dan Daudu da bakar magana. Bai ma yadda bane ba shi. Da ma Allah zai ka dan Daudu da ka gani. Dan Daudu da bakar magana. Ni da ya harba mun roka. da girman Allah Gashi na kai gashi nan. Yawwa bari ya zo a nan za mu bambance ko an faɗi magana sun gama magana ina suka iya bakan magana. Ni kaina na fi su iya bakan magana. Ya ga dan Daudu ne yasa na mata a sharuwa ku sha sha'anin ku duniya ce sama mata in gwaje ka je ka ba ƙarya kan mana gudu mata a sharuwa Kai. Malam kaga nayi ma kama da namiji ne? Yawwa tambaya nake dama. Dan Allah wai ina doya. A doya tana gida. Doya tana gida. Bai faɗan magana ba. Kaji kato. Na gaya muku ai bai faɗan magana ba. To me ce ma? Aka na ce mai ina doya ya ce wai doya tana gida. ka san me yake ai uwarka ce doya Tana gida. Ayo.